Kwalera ta yi ajalin mutum 12 a Adamawa. Gwamnatin jihar Adamawa ta tabbatar da mutuwar mutum 12 sakamakon kamuwa da cutar amai da gudawa a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Chief Felix Tangwami ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya bayyana cewa akalla mutum 50 ne ake zargin sun kamu da cutar, yayin da aka tabbatar da mutum 30 na ɗauke da cutar. Tangwami ya bayyana cewa mutum 6 sun mutu a asibiti, yayin da wasu 6 suka mutu a gida. Ya zuwa yanzu mutum 308 ne aka kwantar a asibiti sakamakon kamuwa da cutar kwalara, inda aka sami mutum 244 bayan sun samu lafiya. A madadin gwamnan jiha, ina sanar da ku cewa mun samu sakamakon gwaje-gwajen da muka tura zuwa cibiyar NCDC. Mun tabbatar da cewa ana fama da amai da gudawa mai tsanani kwalara. Daga cikin gwaje-gwaje 50 kenan da muka tura zuwa ɗakin gwaji na ƙasa da ke Abuja, 30 sun nuna suna ɗauke da cutar kwalara. Sakamakon ya nuna mutum 6 na ɗauke da cutar, sakamakon mutum 2 kuma bai fito ba, sannan an killace mutum 12 kafin fitowar sakamakon su. Saboda haka ina tabbatarwa jama'a cewa cutar kwalara ta bulla a jihar Adamawa. Akwai bukatar mutane su kula da inda suke zuwa, tsaftar jiki da kuma ingancin ruwan da suke sha. Gwamnatin tana yin aiki tukuru tare da ma'aikatan lafiya domin magance wannan cuta kamar yadda muka yi a baya. Muna roƙon jama'a da addu'a da kuma haɗin kan ma'aikatar lafiya wajen ƙara wayar da kan al'umma da shawarwari, a cewarsa.